zuwan annabawa akwai silar shi, zuwan sahabbai akwai silar shi. Rayuwa akwai wata babbar falsafa da mutane na yawan yin wannan kuskuren, ita ce philosophy of life, ka'idar rayuwa, philosophy ta rayuwa. Ita wannan rayuwar fa ba abin da ke faruwa kai haka nan haka su da a ce wai kai abin bullet kai ya faru. Komi da akwai silar shi, koma me. Zuwan annabawa akwai silar shi, zuwan sahabbai akwai silar shi, yin ruwan sama akwai sila, samun kuɗi da sila, yin karatu da sila, samun komi da ka gani akwai wata ka'ida na rayuwa daga ciki. Yanzu idan ka taso idan ka zo a cikin rayuwa, kaga akwai abokan da kun taso kuna firamare, wasu sun tashi suna neman kuɗi ba su samu ba, wasu sun tai makaranta ba su gama ma sakandare ɗin ba, wasu suna neman kaza ba su samu ba, wasu ga dai nan misalai barkatai. To kowa da gani ya nemi wani abu bai samu ba, akwai wata ka'ida da ya cike, ko kuma wani ya nemi abu ya samu, to shi ma akwai wata ka'ida.